ma kai aibo ka zo sabo kana faɗin san ranka ka zo kana wa'innan maganganoni aina muka da yawo da kai kuma tunda muka zo ambasadar ne radda na zo a shegari aka kai mu ambasadar ko shi jikka 100 ce ya ba mu na ba ku jikka 30 mu biyar na dauki ka 70 in ba haka aka yi ba kada Allah ya min rahama ko ka zo kana ta faɗin san ranka abinda haka dama haka bai sai fa bon wallahi ka rinka sanin maganar da zaka faɗi aibu tunda ba yawo muka yi da kai ba kwaddi ba maradi kake nyamai nake dan ai tun tahiyar ambasadar wanda aka ce sarki ba zai kokawa kana ce a sarki tsoro yake ji aibo ka riga ka san waye abba ni na ranta Allah tunda nake ban taba tsoron wani dan kokowa ba sai dai in babu rabo in na tafi ayi academy saboda sana'a ta ce na dauki abata sana'a na dauki abata in an kada ni kawai babu rabo ne an kada ni amma wallahi ni duk inda na to kokowa in dai abokin kokowa na ne wallahi ban tsoron shi wallahi kuma ka gani nan ni tunda nake kokowa ban taba zuwa kalla da wani babba ba wanda ya hini ban zuwa kalla da shi amma in yazo dola data ina bashi amma in na maganganoni da ka fito kana yi saman live wallahi ƙarya kake yi ni Abba Ibrahim Yakubu Adamu na ce ƙarya kake yi